ranka ya daɗe a yi haƙuri da bayanin da zan yi. Ranka ya daɗe dan Allah dan annabi tun da muke a cikin garin nan an taɓa min haihuwa ka bani rago. Dan Allah ranka ya daɗe tun da nake a cikin garin nan ɗana ko ni na kamu da rashin lafiya ka taɓa sai mana panadol. To ranka ya daɗe mu da wayan mu daidai gwargwado mun gani tun kafin ku zo ku karɓi wannan mulki ranka ya daɗe duk abin da aka kawo wanda za a ce a taimaki talakawa da suke cikin garin nan. Anini ba wanda ya taɓa bamu. So tari za mu ga an zo da abu ranka ya daɗe ka ce a shiga da shi cikin gidanka kuma ta aka yi a raba wa talakawa. To don haka ranka ya daɗe in dai ina raye da raina kuma 'yan nan ni na haife ta to ƴata ba za ta yi boko ba. Idan Allah ya sa ta yi in kai baka amfana ba da yanzu ai kai kuma sai ka amfana ta yi. To ranka ya daɗe kwana nawa zan yi a duniya? Kwana nawa zan ƙarfi na ya ƙare yaushe har ƴata ta yi karatu ta gama har ta taimake ni. Ina